duk da muke. Aminu Lawal kaga duka bayan ka muke. Darakta Youth Mobilization jirgin ka muke. Sakon ka mukan jaddada mace duka gida-gida. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Hanya mai kyau ba haɗi da wancan mai gargada. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Sakon oga ne Aminu Custom zan jaddada. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Mutanen Katsina mu zabi dukkan ba gargada. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Mu bar masu kwadai wa'yanda ke hali na guda. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Shi duka Umar ya wuce wa mai anshin amada. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Duka gwagwara farin cikin mu birni hada karkara. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. APC Katsinar mu tafi karfin yan yaudara. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Kawai mun yi ba kamar rana ta zabe muka yin jira. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Duk da joba jihar muku muke so ba yaudara. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Sakon Youth Mobilization zaki namijin maza. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Sako ne na matashi gashi kunnen mu matasa. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Aminu Lawal shi ya ce mi dukkan ba wasa. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Dan haka mu tafiyar gwagwara babu batun ginsa. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Ba mu faɗa mun yarda mun cire duka sa'insa. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Alkhairi tafiya ta duka Umar ta kunsa. Ashe duka gida-gida kwarai duka gida-gida. Duk wande Katsinar mata duk wance. Duk wande Katsinar mata duk wance. Ka rubutu ka karanta maganar alkhairi ce. Duk wande Katsinar mata duk wance. Mai musu da nufin rabi kaga shi zai lalace. Duk wande Katsinar mata duk wance. Mun riga mun gama zance duk mu muka tantance. Duk wande Katsinar mata duk wance. Tafiya ta gwagware da jo gaba ba nasara ce. Duk wande Katsinar mata duk wance. Aminu Lawal kaga bin ka ba bari ba ce. Duk wande Katsinar mata duk wance. Duka Umar ɗan raɗa kaga zakin ɗan takara. Duk wande Katsinar mata duk wance. In garma muka so mu kyale dokin na nakara. Duk wande Katsinar mata duk wance. Mai ilimi muka so mu kyale layin yan kuskura. Duk wande Katsinar mata duk wance. Duk da joba gida-gida ba za mu ki layin ku ba. Duk wande Katsinar mata duk wance. Darakta Youth Mobilization ai yayi rawar gani. Duk wande Katsinar mata duk wance. Aminu Lawal nawa kaga kwastan hada sansani. Duk wande Katsinar mata duk wance. Shine ya faɗa mi duk joben da farin jini. Duk wande Katsinar mata duk wance. Me san ci gaba ne Aminu Custom tuntuntuni. Duk wande Katsinar mata duk wance. Allah ba duk da yayi gwamnan mu na Katsina. Lokacin matasa ne. Me ɗauko har zobe. Ai Aminu Custom ya faɗa mu zabi APC. Katsinar mu sai duk da joba gaskiyar magana. Lokacin matasa ne. Ni doko hajobe. Ai Aminu Custom ya faɗa mu zaɓi APC. Katsinar mu sai duk da zobe gaskiyar magana. Rabbana tsare mu da shirin wa'anda ke shari. Lokacin matasa ne. Kai kaman ka kara mani rabbi ba kaman gori. Me ɗauko har zobe. Tafiya ta duk da jobe Allah kaɗai shari. Me ɗauko har zobe. Lokacin matasa ne doko joba alkhairi. Lokacin matasa ne. Ni doko hajobe. Ai Aminu Custom ya faɗa mu zaɓi APC. Katsinar mu sai duk da zobe gaskiyar magana. Katsinar
Katsinar maza ta yi ango na alkairi. Lokacin matasa ne. Dokwarar da gwamnan mu na gobe ka yi tasiri. Mai dauko har zobe. Sai yi ayyuka a jihar mu har mu wuce gori. Mai dauko har zobe. Daga masari sai doko zancen maza ne boye ba. Lokacin matasa ne. Mai doko har jobe. Ai Aminu Kwastam ya faɗa mu zaɓi APC. Katsinar mu sai dauko da zobe gaskiyar magana. In na samu gaya na tuwo ni ban fushi da miya. Lokacin matasa ne. Wanda zai rike ta amana shi zane ba ajiya. Mai dauko har zobe. Wanda ke shirin ya ga bayan mu gaci mun juya. Mai dauko har zobe. Ko ja gaban mu kake kai shiri na alkairi. Lokacin matasa ne. Mai doko hajobe. Ai Aminu Kwastam ya faɗa mu zaɓi APC. Katsinar mu sai dauko da zobe gaskiyar magana. In Aminu Kwastam ya faɗa ba za mu canza ba. Lokacin matasa ne. Aminu lallawal ai tafiyar gana ga ta yi riba. Mai dauko har zobe. An gwari kai ya karyar makiya ba za su gano ba. Mai dauko har zobe. Da sanata Abu Ibrahim gwanin mu mai kima. Lokacin matasa ne. Mai doko hajobe. Ai Aminu Kwastam ya faɗa mu zaɓi APC. Katsinar mu sai dauko da zobe gaskiyar magana. APC jam'iyyar mu. Duko katsinar muke so a ƙasa Ahmed Tinubu. APC jam'iyyar mu. Dauko Katsina muke so a ƙasa Ahmad Tinubu. Mu je kuntuwa don maga da jigon tafiyar mu baba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Sanatan mu Abu Ibrahim Gorzo sannu baba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Mai bin kau ba zai ki kaunar talakan ba baba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Tafiyar duko da joba baba tilas na saka. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Tafiyar ka da fadi Abu Ibrahim baba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Yan gidan sanata yanzu zan gaida ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Wani rabu lamini dan lawal kwastam haɗa zuga. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Bala Abu Musawa cikin gidan ma ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Shamsu Sule hada shi cikin gidan shi ma ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Wani rabu Hamza na faskari kware shi ma ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Kwamishina na muhalli zan fada shi ma ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Wani rabu Abdul Fatah kafir na ce shi ma ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Wani rabu Isiya Shehu dan da bai alkhairi nufinsa. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Wani rabu Abdul Fatah kafir shi ma ni dai ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. PS mamman mata kai ma dai ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Wani rabu Musa dan kawo bakori ma ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Wani rabu Bishir Isa na kankara alkhairi nufinsa. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Wani rabu Bishir mahuta dole ne in gaida ka oga. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Mai unguwa sabuwa a wakar shi ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Balalla ba ko na ce ruwa ya ma ban rufe ba. A ƙasa Ahmad Tinubu Katsinar mu gwagware yaƙi. Baban yara ka kai mu a gidan zakin mazaje. Jagaba bin bi ka baya. Bola Ahmad Tinubu. Alkhairi baya buya. Bola Ahmad Tinubu. Najeriya mun aminta. Bola Ahmad Tinubu. Ka cige gaba za mu bi ka Bola Ahmed Tinubu. Mu tafiyar ka Aminu ba juyawa kuma. Ashe duk gida kwarai duk gida. Mutumin kirki ne Aminu Kwastam ka sani kuma. Ashe duk gida kwarai duk gida. Duk da joba a tafiyar su shi yayi rawar gani. Ashe duk gida kwarai duk gida. Mu
matasa bayan ka mun biyo jam farin gani. Ashe duk gida gida kwarai duk gida gida. Abu Hamza tafiyar ba zan iya ɓoye ka ba. Ashe duk gida gida kwarai duk gida gida. Kai ne kai ce man na wake zaki namijin maza. Ashe duk gida gida kwarai duk gida gida. Aminu Lawal kaga mai gidanmu hana tagumi. Ashe duk gida gida kwarai duk gida gida. Mu fatan mu haka zina a ce duk yake ciki. Ashe duk gida gida kwarai duk gida gida. Allah ba duk ragama ta mulkin mu na kazina.